يا أمتنا لا تنسي ماضي عزتنا سطعت بالعدل حضارتنا وأنار الدنيا ماضينا daga masallatan juma'a ku ga ba wani gwamna da yake da yanci a kudu da zai ce wai wani musulmi ko wani dan arewa ko wani kaza da zai zauna a jihar sa bai kore shi ya kace shi babu shi in ba haka ba duk sai mu tashe sa nan muna da su wallahi muna da wanda zamu kora mu tasa wallahi ba tirela ba jirgin kasa zamu dai duk mu da su wallahi ana nan ka bi qur'ani da sunna automatically kai ne ahlus sunna bisa fahimtar magabata ka ban dare mu qur'ani da sunna ba wasu maganganu can ka dauka ko ke sauraro ko ka kwana dubu kana ci hadisi ne kai ba hadisi ne kyawawan ɗabi'u su ne suka tattaro dukkanin alkhairi dukkan wani alkhairi ana samun shi ne ta ƙarƙashin kyawawan ɗabi'u ta ƙarƙashin kyawawan halaye tana ake samun wani alkhairi daga cikin abubuwan da yake yi wanda yake tayar da hankalin mutane shine abu ne ya zo a cikin littattafan musulunci wanda ko da malaman musulunci suka kawo abin sun masa raddi sun wa abin kata-kata misali ne ma suka kawo na irin rashin ingancin abin da rashin kyawun abin shi kuma sai ya gutsire inda malamai suka yi wa abin kata-kata ko iya inda munin abin yake sai ga abin da malamai suka rawani ga wani liman bai da kamala sabai yan gatan Allah ga ƙarya ga mugun zagi irin zagin marasa sallah sabai yan gatan Allah kare an ce baya far'a sai dai cizon bayin Allah sabai yan gatan Allah balle adawa nau an san shi ko mai shi sai yayi la haula sabai yan gatan Allah habar mata ba ta gemu mai kuma masu sauraro assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh barkamu da ƙara haduwa a wani sabon shirin daga masallatan juma'ar mu karo na 7 a jeren giyar shirye-shiryen daga masallatan juma'ar mu na shekarar 2021 shirin daga masallatan juma'ar mu shiri ne da ke zakulo muku jigon sakonnin hudubobin juma'a da aka gabatar a masallatan juma'a daban-daban a fadin Najeriya gwargwadon abin da ya sauwaka. Cibiyar Darul Muhaddisin ce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Abdurrahman Abdullahi Almadani nake gabatarwa ce kaɗaitawa. Ga masu buƙatar kallo ko sauraro za su iya bibiyar mu ta kafofin sada zumunta kama daga Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram ko Telegram. Adireshi mai suna daga masallatan juma'ar mu. Kuma sannan za ku iya sauraro ko kallon wannan shiri a ko'ina kuke a faɗin duniyar nan ta Maliki Yawmiddini a www.darulfikri.com ko ta tashar nan ta kazo na zo wato YouTube ka rubuta daga masallatan juma'ar mu. Kafin mu tsallaka cikin shirin gadan-gadan bara mu leƙa teburin 'yan talla. yunkura dan ka nemi na kanka ka kauda dukkan gidadanci. To alhamdulillahi ina yan uwa masu bukatar memory card mai kushe da karatukan malaman sunna kamar su Sheikh Jafar Mahmud Adam Albani Zaria da sauran malaman sunna na Najeriya da mawajanta. Ina yan uwa masu bukatar kayayyakin wayoyi original kamar su charger, flash, memory card, OTG, phone case, bluetooth speaker, iPhone charger, USB cable, headphone da makamantansu. Ina yan uwa masu bukatar kwamfutoci kala-kala masu karko da kuma kayayyakinta kamar su hard drive, speaker, modem, mouse, gidan hard disk da makamantansu. To alhamdulillahi kakarku ta yanke saka domin kuwa DM Multimedia ta shirya tsaf domin gwangwaje ku da kayan wayoyi original da kuma kwamfutoci kala-kala masu karko. DM Multimedia bata tsaya nan kadai ba domin kuwa suna yin formatting na kwamfuta idan virus ya kama ta su sa mata sabon window. Haka kuma suna graphic design, online registration, digital wedding invitation, typing, photocopy, printing, lamination da sauransu. Wani abun farin cikin shine yanda DM Multimedia suka yi tsari wajen isar da sakon kayayyakin da mutum ya siya wato goods delivery. A kowace jiha kake a Najeriya za a iya tura maka sakon kayayyakin da ka siya. Ba nan kadai ba, ko kana wajen Najeriya za a iya tura maka sakon a kowace ƙasa kake a duniyar nan ta Maliki Yawmiddin. Ga mutanen da suke jihar Kano kuma za a iya kawo muku sakon kayayyakin da kuka siya har ofishinku, har ma'aikatarku, har shagonku, har kofar gida ba tare da bata lokaci ba da dan ƙarin kuɗin kawowa da bai taka kara ba bale ya karya. Kwa ina ofishin DM Multimedia yake? DM Multimedia suna nan a Hotoro akan titin Tsamiyar Boka kusa da Rakat daura da masallacin Fanda a jihar Kano, Najeriya. Domin kira ko ƙarin bayani kun iya tuntuɓar DM Multimedia a wannan lamba kamar haka 0806698977 ko kuma 09136371888. DM Multimedia ta kuce domin karfafa juna a sunnance da a kimiyyance. Allah ya bada ikon zuwa, amin summa amin. Ko da yaushe ku dinga tunanin sa farashi ya sassauko
don nufin tausaya wa talaka ya samu sauƙin sayan ku. Ga masu buƙatar tallata hajar su ko ɗaukar nauyin wannan shiri a gidajen rediyo ko talabijin za su iya tuntuɓar mu ta wannan namba 08066969773. Shirin daga masallatan juma'ar mu na wannan mako 29 ga watan Jumada Sani shekara ta 1442 wanda yi daidai da 12 ga watan biyu shekara ta 2021. Zai fara ne daga masallacin Sa'ad bin Abi Waqqas da ke Kano, inda Dr. Ali Yunus ya gabatar da huduba a wannan mako. In kana da yaƙini, to Allah ta'ala ya maka rabo da dukkan ni'ima, hankalinka ba zai tashi ba. Cikin kowane irin yanayi za ka yi haƙuri. Allah ta'ala ya nuna yaƙini jigo ne na imani a cikin suratul Baqara ayoyin farko. Allah ya bayyana masu imani na gaskiya suna yaƙini game da cewa Allah shi ne yake mallakar komai, domin ya ce wa bil akhirati hum yuqinun. Masu imanin gaskiya sun yadda lahira gaskiya ce, sun yadda duniya gidan jarabawa ce, saboda ka duk abin da ya faru a duniya ai matattakala ce, tsallakawa za ta fi na lahira. Saboda haka kai dama ka san duniya baka zo don ka zauna lafiya ba, ma'ana ka zauna salin alim ba, sai an yi mai, sai an jarabe ka. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ba za a jarabe ka ba, a'a. To amma in kana da yaƙini duk jaraba ta same ka za ta yi maka sauki. Wannan kuma addu'a ce, yana cikin wannan wato yanki na wannan addu'a da manzon Allah yake roƙon Allah ya bashi yaƙini wanda zai sa duk masifar duniya ta yi sauki a wajensa. Sannan manzon Allah ce wa mutana bi asma'ina wa absarina wa quwwatina, ya Allah ka jiyar da mu daɗi da magannanmu da majiyanmu da ƙarfinmu da lafiyarmu. Ya Allah ka raya mu a bayan duniya har zuwa mutuwarmu, muna ji muna gani muna ƙoƙari muna kai kawo. Me yafi wannan ni'ima? Babu. Ka shekara 80-90 kana zuwa masallaci, ko da ka dogara ne da sanda, kana iya ganin hanya, kana iya jin an kira sallah, za ka duka ka taho masallaci. Me kake so da ya wuce wannan? Wace ni'ima tafi wannan ni'imar? Amma mutum nawa suke samunta? To ka roƙi Allah wannan ni'ima din. Wa matana Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana. Iyaka rayuwarmu ya Allah, ka ji yadda mu daɗi da waɗannan. Muna ji muna gani muna da lafiya muna da ƙarfin da za mu tafi ibada mu je masallaci, za mu iya azumi, za mu iya zikiri, za mu iya sallah. Wannan ita ce mafi girman ni'ima da in ka samu Allah ya maka rabo da ni'ima mai girma. Sai ya ce waj'al harwarisa minna, ya Allah ka sanya wannan ni'ima ta zamo mai gadar mu. Mai gadar mu ma'ana har mu mutu mu bar ta a baya, ba ta tafi ta kyale mu ba. Wannan ni'ima ta ji da gani da lafiya. Mummuni ba abin da yake so illa ya zama yana bautar Allah har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa waj'al al-waritha minna wansurna waj'al sa'rana ala man zalamana. Ya Allah ka sanya fansar mu akan wanda ya zalunce mu, ka zama wanda zaka daukan mana fansa akan duk wanda ya zalunce mu. Waj'al sa'rana ala man zalamana wansurna ala man adana, ka ba mu nasara akan makiyan abokan gabar mu, kada ka ba su nasara akan mu, kada ka ba su nasara akan mu. Wala taj'al musibatana fi dinina, ya Allah rayuwar duniya duk masifar da zaka jarrabe mu da ita da ibtila'i kada ya zama a cikin addini ne. Yan uwana, babu masifa mafi girma ta kololo irin masifar addini. Al musibatu fi din ita ce karshen masifa. Ya zamo an jarrabe ka baka iya da'a, baka iya zuwa sallah a masallaci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kamata a rika zuwa ana maka jaji, ana maka ta'aziyya, domin ka musiba ta same ka. Allahu akbar, zaka ji an kira sallah amma ba za ka iya tashi ka je kai sallah a jami'i ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Allah ya jarrabe ka da masifa. Ya zamo kana iya sabawa Allah, baka tsoron Allah, masifa ce. Masifa ce. Ya Allah kada ka jarrabe mu a cikin addininmu. Allah ya jarrabe ka, Allah ya tsare mu da aqida mummuna. Wannan ma masifa ce. Ka nemi salama da lafiyar Allah, ka rayu akan mai imani da Allah da manzon Allah da Alqur'ani, ka mutu akan wannan, ita ce babban ni'ima. Wala taj'al musibatana fi dinina. Masifa a cikin addini shine kaga mutum ya yi watsi da Allah, ya yi watsi da addini.
kai da Allah kyale wannan gana can suna ta wani wahala wani addini kyale mu da Allah duniyar kaza kaza abin da ya abin da wannan masifa ce fiddin ya musa Allah ya ce shi bai san ina Allah yake ba shi bai san akwai wani mahalicci ba shi kawai haka ya ganshi a duniya ya musa lahira ya ce shi lahiran nan da ake faɗa shi ba bai ganta ba wannan ita ce musiba a cikin addini Allah ka tsare mu wala tajal musibatana fi dinina manzo Allah ya ce ya Allah kada ka sanya masifa jarabar mu a duniya zama a cikin addinin mu ne a masifar addini ita ce wadda za a asara duniya da lahira domin Allah ya ce man arada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka a duniya duk wanda yayi watsi da addinin Allah yace ba ruwan shi da Allah to ko Allah zai ba shi rayuwa kuntatacciya ko da yana da abin duniya zuciyar babu dadi haka zai lalace a lahira kuma wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma ya tashi cikin makafi a lahira shine wanda za a bashi littafinsa da hannun hagu a lahira Allah ya ba mu labari wa amma man utiya kitabahu bi shimali fa yaqulu ya laitani shine wanda zai ce kai co ya laitani wayyo Allah aina a lahira ko ba za ta yi masa amfani ba ba za ta yi masa amfani ba wannan ya kai ci bai da amfani gare shi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya ina ma ba ba wannan littafi da yake kunshe da wannan aikin ashaba ya laitaha kanatil qadhiya ina ma da aka mutu ba za a tashi ba a duniya iyakar ta kenan ma aghna anni maliya ashe yana da dukiya a duniya ashe a duniya yana da kuɗi yana da mulki ma aghna anni maliya ina dukiyata ta duniya yau ba ta yi mun amfani ba a lahira kenan halaka anni sultaniya mulki na bai mun amfani ba a can masallacin Usman bin Affan da ke gadon Kaya a nan Kano Dr. Abdullahi Usman Garin Kaya ne ya gabatar da huɗuba akan tsokaci masu muhimmanci akan abin da ke faruwa. Kowa yana gani yadda ake ta yadawa a kafafen yada labarai social media na ji da na gani da waye da sauransu yadda wasu mutane a jiha a Najeriya a wasu ɓangarori na ƙasa musamman kudu suka ɗauki doka a hannunsu na bin fulani cikin daji da ƙauyukansu suna kakkashe su suna yanka su suna harbe su suna sassare dabbobinsu suna ɗaimewa arzikinsu suna koransu kuma suna bidiyo suna yada duniya sai ka ce ba gwamnati a ƙasar wasu tireloli suka ɗauko a wata jiha duk fulanin da suke a wannan dajin suka ce a take su tashi su ɗebe kayansu su fita su zo da shanu su zo su yi wani bara su da wasu zama musu gani ma duk a ƙasar nan ake wannan kwanakin kowa yana kallo a rufe wannan ta sa ƙasar ta ƙi samun stability ta ƙi samun zama daidai da daidaituwa saboda ana ƙyale wasu suna ɗaukar doka a hannunsu suna abin da su ga dama kuma ba a hukunta su fulani da kuke ganin su tabbas a cikinsu an samu marasa kirki da suke ta rashin kirki amma ba ku sani in ba fulatani ya ɗauki bindiga ya je ya kama wani ya yi kidnapping ɗansa to akwai mai gidansa bahaushe kuma da yake cikin birni wataƙila shi ba fulatani ya ci in ya karɓi miliyan 50 wataƙila miliyan 12 ne nasa miliyan 40 da wani abu ko 30 da wani abu ba nasa bane na iyayen gidansa ne kowa ya san da wani so a lokacin da ake kokarin sulhu da mutanen nan ku lura fadan da yake so ake a hulu kan bala'i a ƙasar nan a lokacin da ake ta nuna wasu malamai suna bin su daji ana sulhuntawa ana musu wa'azi a zo a yi sallah da su a musu da awa su karɓa a karɓi bindigogin su ce sun daina a lokacin kuma wasu suna bin suna kashe su suna yanka dabbobin su kenan kun ga rigimar su ake ta ci gaba so wajibi ne hukumomin tun da kai shugaban ƙasa har zuwa ciyaman da lokacin gama ku tsaya ku duba wani abin da duhun basira in ba ka wallahi za ku daɗa mai da mu baya a gyara mun zuba ido muna kallo a gyara ba daidai bane Allah ya saka gwamnan Kaduna da alkhairi yayi kokari man Nasir El-Rufai yayi kokari ya fito a cikin gwamnatin Arewa ya faɗa cewa abin ba daidai bane haka ake so gwamnan Arewa ya zama mai kishin al'ummarsa kar ku zama matsorata kuna tsoron banzaye waɗanda su kai ku ji tsoron su ba wallahi ku gaya musu gaskiya ku gaya musu ba wani gwamna da yake da yanci a kudu da zai ce wani musulmi ko wani arewa ko wani kaza da zai zauna a jihar sa bai kore shi ya kashe shi babu in ba ka duk sai mu tashe su muna da su wallahi muna da wanda zamu kora mu tasa wallahi ba ta dai ba jirgin da zamu da duk kullu da su wallahi so ba wani wanda yake zo wai a cikin ƙasa Najeriya wai ya ce mana wai wani ɗan arewa
wai bai sai je zauna a wani guri bai isa ba, ya saba wa tsarin constitution. In kuma aka daina su ma inda suka shiga wallahi sai sun tafi. Wa in uttum udna wa ja'alna jahannama lil kafirin hasira. Amma muna faɗa a ga mataki a gyara. Irin waɗannan bayanai da malamai suke shi ne ke kawo zaman lafiya a ƙasa, a yi adalci, duk wanda ya keta doka ku keta shi ne daidai. Amma ya yi wasu abin suka ga dama. Abu na ƙarshe wannan da cikin gida ne. Jiya ko shekaran jiya an yi hirar da wani ɗan wasan kwaikwayo masu mai goyon bayan harkar wasan kwaikwayo da drama da fim a gidan rediyon freedom. Suna tattaunawa da shi akan gudunmawar wai fim wa a cikin al'umma. A cikin bayanansa da yake faɗa akwai kalmar da ya faɗa ya kamata mai Allah wajen rage ita kuma mutum masa kunne ya gyara, in ba haka shi ma zai shiga layi. Ya faɗa a cikin maganganunsa a je gidan rediyon freedom a tambaya a bincika cewa su ɗan fim suna gani yanzu a daina bayar da zakka ana gina masallaci da islamiyya ba amfani. A ba da kudin zakka wa 'yan fim su rinka yin fim da za su rinka wayar da kan mutane. Haka aka faɗa a rediyo, na ji da kunne na a gari irin na Kano, wai ma'aikaci ne wai a gidan talabishin nan wai arewa. Daman kuna da kashi a gidan ku da ake suka ku da shi, ku daina fitowa kun fara bayyana sabon da kuke ɗauke da shi. Kuna musulmi, so wannan bawan Allah a matsayin sa na dan uwan musulmi muna masa wa'azi ya je gyara wannan kalmar da ya faɗa dan za ta iya zama ridda. Allah ya ce a ba da zakka ga wani da wani da wani, kai kuma ka ce ba daidai bane bayar da zakka bai da muhimmanci, a daina ba da zakka ana gina masallaci da makarantun islamiyya ba amfani, a ba da zakka wa yan fim su je su yi fim. Wannan wace irin muguwar magana ce? Kenan masallaci ba da amfani a wurin su ko? Kenan islamiyya ba ta da amfani ko? Kenan malamai da suke wa'azi a masallaci da suke wa'azi a islamiyya kenan ba su da amfani, yan fim su ne masu amfani. To kaga sabon da suke ɗauke da shi abin da aka ce zo su gaya wa mutane. Kuma a gari irin na Kano na musulunci mutum ya faɗi wannan lami lafiya ya fitar sai ta gida. Ya rugurguje aya guda a cikin suratul tauba. Ka je ka tuba, ka je ka gyara wannan lafazi, ka je ka tuba, ka je ka gyara wannan lafazi. Kuma yan jarida da kuke ɗauko mutane suna taɓargaza suna ɓata mana addini suna suka addinin mu, wallahi sai Allah ya tambaye ku. Kuma abin to sai nake ji maka ya kai bawan Allah, kai musulmi ne mai sallah, kar ka zo ka yi abin da rediyo za ta yi rikodin ko na'ura za ta yi rikodin bayan shekara 100 a duk wannan mummunan abin da 'ya'yanka da jikokinka da tattakunanka. Wallahi ko bayan ka mutu a kabari in baka duba ba wannan bala'i mai zai kyale ka ba zai tabbuka dan kana cikin masu yaki da kalmomin Allah. Ba ma daga kafa akan irin wannan kalmomi na tabar da ra'ayin ayyuka addini, dole mu faɗa da kakkausar nace dan kar a mai ta nan gaba. Kar mu manta Kano ita ce tushen musulunci a Afirka gaba daya, tushen musulunci a kaza duk duniya ba inda bai san Kano ba kan musulunci. Idan muka bari suka gurguje addini a garin nan sun fa gama da mu ba inda za a addini. So dole ne an taba sai mun yi bayani. Haka rayuwar take tajiri ne akan gogormaya. Fatan Allah ya kira mu akan imani. Daga garin Kayan kuwa a can Ɗorayi a masallacin marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam, Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ne ya gabatar da huɗuba akan kyawawan ɗabi'u. Wannan kyautata ɗabi'a, kyautata halayya ta kunshi dukkan wani hali da mutum zai nuna a yaba masa. Dukkan wani abu mai kyau da mutum zai nuna a rayuwarsa masu wanda suke tare da shi su ji daɗin wannan abu da ya nuna. To wannan ita ce ɗabi'a mai kyau. Allah subhanahu wata'ala ya tarbiyyanci annabi sallallahu alaihi wa sallam akan kyawawan ɗabi'u. Don haka ya masa kirari da wannan, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai kana da wasu ɗabi'u manya-manya, kana da halaye waɗanda suke manya-manya. To amma duk da wannan yabo da kirari da jinjina da Allah ya yi masa na cewa yana da kyawawan ɗabi'u, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam bai gushe ba yana addu'a yana roƙon Allah ya ƙara kyautata masa halayensa. Imam Ahmad ya rawaito daga Aisha, hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, take cewa annabi sallallahu alaihi wa sallam
ya kasance yakan yi addu'a yana cewa ya ubangiji kamar yadda ka kyautata halittata to ka kyautata min halayena ya ubangiji Allahumma kama ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi. Hakanan annabi sallallahu alaihi wasallama bai gushe ba yana umartar sahabbansa da su zamo masu kyawawan ɗabi'u. Ibn Hibban da Hakim sun rawaito hadisi da salsala mai kyau wadda Ibn Hibban da Hakim suka inganta ta. Hadisin Abdullahi dan Amr yake cewa Mu'adh ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu ya zo zai yi tafiya sai ya ci cewa annabi sallallahu alaihi wa sallam ya annabin Allah ka yi mun wasiya. Sai manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce ka bauta wa Allah kada ka hada komai da shi. Sai ya sake cewa ya annabin Allah ka ƙara mun wata wasiyar. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce to idan ka muna ka kyautata, wato duk sanda tsautsayi zai sa ka yi abu mara kyau to yi ƙoƙari ka yi mai kyau don ya shafe maka wanda ka yi ba shi da kyau. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa innal hasanat yuzhibna sayyi'at, kyawawan ɗabi'u suna tafiyar da munana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa atbi sayyi'ata alhasanata tamwa, ka bibi mummuna da kyakkyawa sai kyakkyawan ya shafe wannan mummunan da kai. To sai ce ya annabin Allah kuma ƙara mun wata wasiyar. Manzo Allah ya ce da shi istaqim, ka tsaya kyam, wato ka tsaya daidai, kada ka karkace nan ko can, kada a same ka da abin da yake ba daidai ba. Wal yahsun khuluquk, kuma ɗabi'ar ka ta yi kyau, wato ka zanto mai kyakkyawar ɗabi'a duk a inda ka samu kanka. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana umarta sahabbansa da al'ummarsa da cewa su yi wa mutane kyakkyawar mu'amala, su mu'amalance su da kyawawan ɗabi'u, kamar yadda imamu tirmidhi ya rawaito daga hadisin abu zar al-ghifari radiyallahu ta'ala anhu yake cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya gaya min, in ji abu zar, ya ce da ni ka kiyaye dokokin Allah a duk inda kake, ittaqillah haythu ma kunt, a duk inda kake ka kiyaye dokar Allah. Sannan wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha, ka bibiye mummunan aiki da kyakkyawa sai ya zamto ya goge shi. Sai ya ce da shi wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ka yi wa mutane mu'amala da kyakkyawar ɗabi'a. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya wa al'ummarsa abu na sabobi daban-daban, falala masu ɗimbin yawa, falaloli masu ɗimbin yawa dangane da kyawawan ɗabi'u da wanda zai zama mai kyautata ɗabi'unsa. Daga cikin irin falalolin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya gaya mana cewa kyawawan ɗabi'u su ne suka tattaro dukkanin alkhairi. Dukkan wani alkhairi to ana samun shi ne ta ƙarƙashin kyawawan ɗabi'u, ta ƙarƙashin kyawawan halaye, tana ake samun kowane irin alkhairi. Hadisi ya tabbata cikin sahih Muslim da Jami'u Tirmidhi, hadisin Nawas bin Sam'an yake cewa na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alil birri, cewa menene matattarar alkhairi duka, menene ya tattaro alkhairi duka. Sannan na tambaye shi game da sabo ko zunubi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi albirru husnul khuluq, matattarar alkhairi gaba ɗaya tana nan tattare da kyawawan ɗabi'u. Wato duk mutumin da zai zama mai kyakkyawar ɗabi'a, to wannan zaka same shi ya tattara alkhairi ta ko'ina. Sannan ya ce da shi wal ismu ma haka fi nafsika wa karihta an yatali alaihi nas, laifi shi ne abin da kake ji yana maka ƙaiƙayi a zuciyarka, kuma ba ka so ga mutane sun ga kana aikata shi, ba ka so mutane su san me kake ciki. Daga zarar ka samu kanka a cikin irin wannan, ka san cewa abin nan da kake yi akwai walakin a kansa. Saboda haka sai ka yi ƙoƙari ka kauce masa. Sannan abu na biyu daga cikin falalar kyawawan ɗabi'u, wanda ya zanto mai kyakkyawar ɗabi'a, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa yana daga cikin zaɓaɓɓun mutane. Hadisi ya tabbata cikin sahih Bukhari da Muslim daga Abdullahi ibn Amr yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance mai alfasha ba ko mai ƙaƙalo alfasha. Yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna min khiyarikum ahsanukum akhlaq, yana daga cikin zaɓaɓɓunku waɗanda suka fi ku kyawawan halaye. Sannan abu na uku daga cikin falalar kyakkyawar ɗabi'a
cewa kyakkyawar ɗabi'a tana daga cikin abin da zai nauyayi ma'aunin mumini a ranar gobe kiyama, wanda wannan shine awon da za a yi na a tantance ɗan aljanna, Allah ka samu daga cikinsu, a kuma tantance ɗan wuta, Allah ka tsare mu. daga nan Nabi kuma sallallahu alaihi barashin wasallam namu ya kamar yadda leƙa cikin zuwa hadisin unguwar Tirmidhi da Kundila Ibn ya Hibban, sauka a hadisin masallacin Abu Darda sahaba radiyallahu inda Dr. Abdullahi Muhammad Getso ya gabatar da huduba akan sifofin ahlus sunna wal jama'a. ya yan uwana musulmi, mu ji tsoron Allah, mu sani cewa ahlus sunna suna da sifofi. Daga cikin sifofinsu shine girmama nasoshi na shari'a, mutunta nasi, sha'irar din, sannan da miƙa wuya ga nasi mai Allah ya ce ka yadda. Wannan na mana magana abin da ya shafi gaibi na Ubangiji, duk abin da ya ce gaibiyat aka ce Allah ya ce ka sallama, kwakwalwarka da hankalinka ba zai gano ba. Ina an halicci wuta tana nan, aljanna tana nan, Allah yana nan da sifofinsa da duk gaibi ne wannan. Yasa da aka tashi faɗin muttaquna sifarsu ta farko ta aka ce su ne wanda suke nuna da gaibi. Alif lam mim zalika alkitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Sai ya ce alladhina me yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sifofi uku suwaye muttaqai masu tsoro suna da suke imani da gaibi gaba ɗaya shi. Azabar kabari aka gaya ma sai ka yadda, ba wani tawili ka ce wai an sa kyamara a ciki, wai an ciro ta ba ta dau wannan masa hakarkarin ba ta dau mala'ikun da za su zo ba, ka ga hankalinka ka sa banza wanda baka san abin da kake. Ana ma magana gaibi na Ubangiji ya faɗi ka yadda mana, annabi ya faɗi ka yadda. A ce kuda ya fada abinci ka dulmiya shi ka ce, ka ci abincin ka ce kai wannan disease ina ya za ka ci, wannan fahimta ka kake saka annabi ya faɗi. Dole ka imani ka yadda, kana saka hankalinka ka kauce. Za ka ga daga cikin ɗabi'un yan bid'a irin wannan zindiƙan wulakanta nasi da Allah ya faɗi ko manzo sai faɗi. Dan me yasa za a faɗi abin da hankali sai saba, komai sai an ɗauko shi a ɗora kan hankali, in ya fahimta yadda sai a bi, in ya ƙi sai a wance kalar da shi. Zindiƙanci ne wannan. Su ahlus sunna za ka same suna girmama nasi na Qur'ani da na sunna, kuma su miƙa shi ba za su kawo hankalinsu ba su gicciya a kai. Wannan siffar suke nan ya ƴan uwa musulmi, ahlus sunna wal jama'a siffofinsu suna da yawa, lokaci ba zai ba mu dama ba don mu bayanin su. Daga cikin siffofinsu ba su da shugaba, imamu mu'azzamun ya'khuzuna kullahu, wato kalamahu kullahu illa rasulullah. Ba su da wani jagora shugaba da zancensa 100% za a bi sai manzo. Sabanin yan bid'a za ka ga yan shi'a su ce a yi masu da suka kirkira. Hakanan in ka ɗauko su waɗannan mulhidai ɗin mai shugabannin suka rubuta mai suka faɗi shi ne abin bi. Hakanan za ka same su suna ta barin magana Allah da ta manzo suna kama wasu. Su ko ahlus sunna suna girmama wato ainihin ba wani da suke riƙon magana shi gaba ɗaya sai Allah da manzansa. Sai Allah da manzo me suka ce, to nan za su kama su riƙe, saboda zancensu shi ne ma'asumi. Sai siffa ta ƙarshe da zan tsaya saboda lokaci, ba wai iya siffofin su nan ba, siffofin ahlus sunna wal jama'a za ka same su ake kira ahlul jama'a. Su jama'a ne, ba sa bangarewa tun daga wancan silsila manzo sahabbansa tabi'ai atba su Imam Malik haka suke tawa har yau. Ba wani jama'a ne, ba za ka taba jin wani sunan shi kaza jinyina shi a ce kaza ba, wannan daga baya ne. Tun da aka fara yin bid'a za ka ta jin ana jinyina shugaban bid'ar da wannan kungiyar tashi. Ka je ka karanto tarihin musulunci har yau har gobe. Za ka ji ana waye ne, duk sunan shi za ka ji ana jingina mu firka. Amma ahlus sunna su ba wata firka, su ahlus sunna jama'a. To su jama'a ne. Ba a rijista, ba a shiga, ana nan ka bi Qur'ani da sunna automatically kai ne ahlus sunna. Bisa fahimtar magabata, ka bandare mu Qur'ani da sunna, ba wasu maganganu can ka dauka ko ke sauraro ko ka kwana da duka kana ci ahlus sunna kai ba ahlus sunna ba. Allah ka samu dace, Allah ka mana jagora, fitinin da muke ciki muna roƙon Allah ka mana katanga da su. Allah ka mana katanga, Allah ka kare imanin mu. Allah ya samu waɗannan sifofi na ahlus sunna mai koyi da su.
A can gwammaja kuwa masallacin Ihya'us Sunna, Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale ne ya gabatar da huduba, ga kaɗan daga cikin hudubar tasa. Burinsa shine a ina ne aka samu wani abu da bai inganta ba a cikin littattafan musulunci domin ya ɗauko wa mutane ya kwarzanta wa mutane wannan abun yadda ka san wannan abin ya inganta ne musulmai suka kawo shi a matsayin ya inganta. Kamar da yawa daga cikin hadisan da yake kawowa wanda la'alla daga nesa za ka fahimci kamar akwai nau'i na rashin nutsuwa a wajen faɗar hadisin, to za ka gama su kansu malamai da suka kawo wannan hadisin la'alla sun kawo shi ne a cikin littafin da suke iya haɗa abin da ya inganta da wanda bai inganta ba, sai su kawo maka shi da isnadi don ka fahimci bai inganta ba ka nisance shi. To duk lokacin da zai kawo irin wannan magana to baya matsalan ba a abin da yake kira yayi bincike, sai dai yayi wani abu na tadlisin da zai sa wanda ba shi da kwari a ilimin hadisi ya zaci kamar malamai sun kawo wannan hadisin ne a matsayin cewa hadisin ya inganta, domin ya tada hankalin musulmai ya sa musulmai su ijinin littattafansu. Sannan abu na gaba shine idan abu ya inganta to sai zanto jumlar zai iya danganta ta da wata munasaba ko ya take da ma'anar za ta iya juya ta koma mummunar ma'ana, to kawai sai ya harbo wa mutane kafin nan sai ya muƙaddima da magana mai kauri mai ƙarfin da tunaninka zai tafi akan cewa wannan magana ga abin da take ne. Misali yanzu a cikin tafsirinsa na Jawful Fara, in ba manta ba ko a kasar na 112 ne ko da wane ne yake ce tun da dama ya tasa Anas ibn Malik a gaba, Allah ya ƙara yadda ga Anas, sai yake cewa jama'a ku wannan a ma'anar magana sakina cikin fa abin da mutanen suke cewa manzon Allah yana tura Ummu Sulaim ta je ta gano masa al'auran mata, la haula wala quwwata illa billah. To kuma hadisin da ya kawo hadisi ne da yake cikin musnad da Imam al-Baihaqi ya rawace shi, da waye malaman hadisi sun rawace shi, kuma hadisi in ka tattara hadisi ne ingantacce wanda lafazin hadisin a takaice manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya aiki Ummu Sulaim, wata mata ya gani yake so ya aure ta, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata shummi awaridaha, ina so aure matan nan amma ki je ki jiyo min shin tana da warin baki ko ba ta da shi, wanzuri ila qurqubaiha, kuma ki duba diddigen ta kiga yaya yake, saboda balarabe wani baya son mace da take da gashi a kafa, kuma mace ai za ta iya jin bakin mace ta ji shin tana da wari ko ba ta da wari, kuma wani dalili zai iya sa ta ga diddigen yar uwarta mace. To inda za ku koma cikin mustadrak sai ga riwayar da Ummu Sulaim Allah ya kare da a garin ta tafi gidan, sai suka yi mata maraba, suka yi mata tayin abinci, ta ce to gaskiya zan ci abinci amma in wancan ce za ta kawo, sai ta yi musu hikima, sai wancan aka ce to ai ba komai, sai yarinya ta zo ta ɗauko abinci ta kawo mata, da ta sunkuyo sai Ummu Sulaim ta buɗe hancinta sai ta ji bakinta baya, domin awarid shine haƙoran baki, far'a'u غراء مسؤول عوارضها تمشي الهوينة كما يمشي الوجه الوحل كما عند عائشة yake faɗa a cikin mu'allaqas. To amma tun da ya riga ya yi wa mutane shimfiɗa da ya koyi wannan hadisin sai ya batar da tunanin mutane kawai ya ɗora su akan waccan mugunyar fahimta, sai mutum ya dinga tunanin da Allah malam a cikin musana da gaske akwai wannan hadisi, akwai mana to amma shi a yadda ya faɗe shi haka yake, in kwada za a dakata abin da yake yi to da har ayoyin Qur'ani ma sai an samu wanda za a yi musu haka, to ƙarshe sai addinin ya lalace kenan saboda muguwar zuciyar masu mugunta a cikin zuciyarsu, wanda kuma wannan ba zai yi ba. Urqub kuma an ce urqub shine diddigen da yake da jijiyoyi a jikinsa, to amma sai karkatar da tunanin mutane akan haka. Yan uwa a yi haƙuri, daga cikin abubuwan da yake yi wanda yake tayar da hankalin mutane shine abu ne ya zo a cikin littattafan musulunci wanda ko da malaman musulunci suka kawo abin sun masa raddi, sun wa abin kata-kata. Misali ne ma suka kawo na irin rashin ingancin abin da rashin kyawun abin, to shi kuma sai ya gutsire inda malamai suka yi wa abin kace-kace, ko iya inda munin abin yake sai ya ce ga abin da malamai suka ce.
misali sai ɗauko magana ibn taymiya Allah ya ji kansa da rahama a cikin hajji sunna inda yake wa 'yan shi'a raddi akan abin da suka ce Hassan ko Husaini, to sai ce in kuka ce kaza to ai kaza da kaza da kaza kuke nufi, sai ya yanke in kuka ce kaza din sai ya koro iya magana tukuna sai ce aga ma abin da suka ce wa ƴaƴan annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ko kuma ya ɗauko magana da aka yi wani rawi ya yi kuskure ya ɗau wata ruwaya da aka yi mata kaito da Allah wade a wajen tarjamar rawin sai ya gutsuro iya ruwaya sai ce ai zahabi ya kata a cikin littafi kaza, wanda zahabin da ya kama la Allah sai da yawa ruwaya kaca yi kaito da ita da Allah wade, to amma ba zai rawaito iya wajen ba. Kai kuma da kake dubawa in ma bin sa kake burin ka ga daidai wurin, kana ganin daidai wajen kace alhamdulillah na samu. To wannan na ɗaya daga cikin sirrin da ya sa ya yarda a zauna da shi tintin. A masallacin Ansaru Sunna da ke Fage, Sheikh Aminu Ibrahim Daurani ya gabatar da huduba kan munafurci. Jin haushin manzon Allah, ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine babban munafunci. Na biyu, ƙaryata shashin abinda manzon Allah ya kawo. Sannan na uku, jin haushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai waɗanda a ransu suna jin haushin manzon Allah. Da aka duk wani abu da za su faɗa da zai taɓa darajarsa ko mutuncinsa sai sun yi, jin haushin ya da su a ransu, to wannan munafunci ne, mai shi ba zai shiga aljanna ba. Ko kuma jin haushin abinda manzon Allah ya zo da shi, ko da ba duka ba, ka ɗauki wata doka ko wani umarni ko wani ko hani ko wani labari da manzon Allah baya ka kaskanta labarin, ka wulakanta shi, ka mai da shi abin ba'a, wannan yana cikin munafunci na aƙida. Sannan farin ciki da faɗuwar musulunci, idan musulunci yana shan wahala a hannun kafirai ka dinga jin daɗi a ranka, wannan ma munafunci ne. Da kuma jin haushi idan musuluncin manzon Allah yana nasara, ana samun ɗaukaka na musulunci, mutum ya dinga jin wato baƙin ciki, ana samun ci baya a musulunci ya dinga jin farin ciki, to abu shidan nan Allah kakka samu mutu a kai. Ƙaryata manzon Allah, ƙaryata saƙon manzon Allah, jin haushin manzon Allah, jin haushin saƙon manzon Allah, farin ciki da ƙasƙantar addinin manzon Allah, baƙin ciki da ɗaukaka addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗannan duk a zuciya suke. Duk mai su ko ɗaya daga ciki wallahi ba shi ba aljanna Allah har abada. Allah ka tsare mu. To ragowar munafincin kuma shine ba na aƙida bane, mai yin sa baya fita musulunci amma fa ya kama hanya. Shine kowa ya je ya duba zuciyarsa, babu abu shidan nan a ciki, ba ka ƙaryata annabi, ba ka ƙaryata saƙon annabi, ba ka jin haushin annabi, ba ka jin haushin saƙon annabi, ba ka farin ciki da ci bayan addinin annabi, ba ka baƙin ciki da ɗaukakar addinin annabi. In amsa ta zamo to ka godewa Allah ya kare ka daga munafincin zuciya mai illar kenan. To sai mu duba kuma na fili, shi na filin abu biyar ne, wannan kan da ya ka same mu ba a ciki ba, sai dai Allah ya yafe mana. Na farko ƙarya, na'am, ƙarya. Na biyu saba alƙawari, na'am. Na uku cin amana, na'am. Na hudu yaudara. Na biyar yawan gardama da musu. Wayo Allah, Allah ka yafe mana. In ka kuɓuta daga wancan sai ka ɗan ji ka a cikin wancan ɗan kaɗan, ko ma kada ɗan taɓa biyar ɗin duka, a ɗan taɓa ƙarya, a taɓa saba alƙawari. Kai har jama'a suna mana shaida wata a cewa ya faɗa, a cewa ji kai kyale shi makareci ne, wato har ka shahara ma da ƙaryar. Ko kuma a cewa ya maka alƙawari, a cewa ne ce kyale shi ya maka alƙawari, ta ai wannan alƙawarin sa banza ne. To wallahi kakka yadda ai maka shaida da waɗannan abubuwan guda biyar. Har jama'a suna faɗa tun kana da rai, balle ka mutu. Ƙarya, ko kana yi ka dinga ɗan ɓoye ta, kuma a dinga yin ƴar kaɗan, kar ta yawa. In ta yawa aka san ka da ita to bala'i ne. Alƙawari in ka san ba za ka cika ba, kawai ka ce gaskiya ba zan yi alƙawari ba. In ko ka yi duk rigima, duk ruwa, duk hadari sai ka cika. Kakkaɗa alƙawarin da ba za ka cika ba. Sannan an baka amana ko ta kuɗi ko ta aiki ko ka yi ƙoƙari ka riƙe amanan nan. Ka rabu da mutane lafiya da amanar da suka baka. Sannan ba yaudara, komai a yi shi a fili. Sannan husuma da musu, duk abin da ya koma husuma da musu to ka ja bakinka kai shiru. Ita husuma da musu ba ta haifar da alheri.
Allah ka tsare mana aqidan mu. Daga Kano ta dabatin bingiwan bara mu leƙa can jihar Bauchi mu sauka a masallacin ATBU. Dr. Mansur Isa Ilwani ya gabatar da huduba, ga kaɗan daga cikin hudubar tasa. Allah madaukakin sarki ya gaya mana a cikin Qur'ani wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar. Idan ka kusanci azzalumai to wuta za ta shafe ka. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kowane mutum yana kan addinin wanda yake so ne. In kana son irin waɗannan to addinin ka kenan. Addinin yan shubuha to a haka zaka tashi a ranar lahira cikin waɗannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in kana da abokin zama na kirki to za ka ɗosani kirki, in kana zama wurin malami na banza to wannan abun banzan za ka ɗosana. Ya ce kamar mai turare ne da mai ƙira, in kana zaune wurin mai turare ko dai ka saya ko ya san maka ko kuma ba a yi duka biyun ba amma ka amfana ka ji kamshi baka ji wari ba, dama amfanin turare a ji kamshi. Ya ce amma shi mai zuga zugi ko dai rigar ka ta kone ko ka sha wari ka sha kuma zafi, ba amfanin da za ka samu. To wannan shine bambancin mutumin kirki da zaka zauna a wurinsa kana sauraron sa da kuma mutumin banza. Shi yasa aka samu daga malamai magabata da yawa suna cewa karka saurari irin waɗannan. Za ga har manyan malamai daga cikin su ma wani zai zo ya ce yana neman yayi muƙabala da shi, ni ban da lokacin muƙabala da kai. Imam Malik ibn Anas haka yayi. Yace kai in kana da sauran shakka akan naka addinin ka je ka nemo, ni na samu tabbas ba sai mun tattauna ba. Kai ne za ka je ka nemo tabbas, ni tun da na samu mai bukata in tattauna da kai. Sannan magabata da yawa za ga suna cewa kowane al'amari wanda zai sa ka tattauna da su akan addini ka ja bakin ka kai shiru. Shi yasa Ayyuba Sufyani ya ce ina da tambaya akan kalma ɗaya, ce ko rabin kalma ba zan amsa maka ba. Kaga wannan mubalaga ce akan, tunda ya gane cewa ba tambaya ce ta neman ya sani ba, tambaya ce ta neman ya kure shi. Na ji wani ya ce kai me naka ra'ayin, ba ruwanka, je ka rike ra'ayin, lakum dinukum waliya din. Mafi muni daga cikin hanyoyin da ake cutar musulunci da shi a baya da kuma a yanzu shine mutum ya fito da aƙidoji na 'yan shi'a ar-rawafid, kuma wanda shine Abdul Jabbar ya ce yake talla. Saboda babu wata kungiya daga cikin kungiyoyi na bata da suka yi wa addinin musulunci barna kaman addinin shi'a. Babu ita daga cikin firaqud dalla, babu wanda ta yi illa wa addinin musulunci kamar addinin shi'a. Ba su bar Allah ba ta yanda suka jingina masa albada, shine yayi abu daga baya zai gane kuskure ne ya fasa. Ya ce radiyallahu anhu wa radu anhu, daga baya sai gane ba haka bane, banda Abubakar banda Umar banda kaza. Kaga wannan wauta ce ake jingina wa Allah. Allah ya faɗa amma daga baya ya fasa. Ba su bar manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, tunda mafi muni yadda zaka taɓa mutum shine ka taɓa iyalansa. Duk iyalansa a wurin su yan iska ne, ba za su iya zaginsa shi kansa a bar su ba, sai su taɓa iyalansa. To shi Abdul Jabbar har shi kansa ma yake tabawa bayan yayi kace-kace ma iyalansa. Waɗansu maganganun wallahi zaka ji mamakin musulmi wai zauna ma ya kunna har yana iya ci har ka gama ji. In dai ka san mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi ba za ka iya yin minti guda kana jin maganganun mutumin nan ba. Kana neman manzon Allah ya cece ka a lahira, ka ji wannan mutum yana maganganu na kazanta akan manzon Allah, ka zauna har ka iya saurara. Allah ya kiyaye. Sannan ba su bar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, inda suka dora musu mafi girma daga cikin su sai a ce sun yi ha'inci, sun yi zalunci, sun yi wane ne, saboda ana so a sare wa musulunci kafa, kaga dole ya fado. Saboda kafafunsa shine waɗannan, domin in ba ta hanyar su ba mu san waye manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, don su suka gaya mana shi. In ba ta hanyar su ba mu san Qur'ani ba, don masu ya bayar ba wa mu ba. Ba mu san hadisi ba, mu san komai akan addini ba. To in aka sare su, an sare kafar musulunci ne, kowa sai dai ya faɗi. Fatakununa sawa'a, sai mu zama iri ɗaya da su. Ballantana kuma mu musulmi ba mu huta da su ba tun a da har yanzu. Duk wata fitina tun a tarihin musulunci, tun lokacin da addinin rawafid ya bayyana har zuwa yau din nan,
la tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum, ko ina in dai suna nan wallahi sai kaga fitina a tsakanin musulmi, ba za a taba zama lafiya ba. Da a ce za su yi addinin su yanda waɗansu suke yi, ko da ba musulmi bane, amma a zauna da su lafiya, a yi harka lafiya, amma sai sun tsokane ku kuma sai sun jawo muku fitina. Bara shirin namu ya karkare a jihar Sokoto. Mu saurari hudubar da Dr. Mansur ya gabatar a masallacin Abu Huraira da ke Polo Club. Malamai sun ce in ka tattara hadisai guda hudu duk ka gaba samun musulunci. Uku daga cikin su duk Abu Huraira ya rawaito su. Don ku gano dalilin da yasa makiyan musulunci suka lake ma Abu Huraira. Saboda ne, saboda da an sare shi musulunci zai samu matsala. Hadisi na farko shine man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarah, ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. wanda ya imani da Allah da ranar lahira duk sanda zai magana ya faɗi alheri ko kuma ya shiru ya bari. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya darajanta maƙaucinsa, wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya mutunta bakonsa. Hadisi na biyu shine hadisin da Abu Hurairah ya rawaito cewa wani ya tambaye manzo Allah ya ce min wasiya, yace kada kai fushi. Dai kamar bai ta annabi na faɗin kada kai fushi. sai hadisin nan da muke karantawa in husnul islamil mar'i tarku ma la ya'ni, sai kuma hadisin Anas bin Malik la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Dai ku bai imani zai zama mumini na kwarai sai zan duk abin da yake so ga kansa yana son sa ga dan uwansa mumini. Wannan ya nuna kenan musulmi ana so ya shagaltu da abin da ya dame shi, ya shagaltu da kansa, ya hita batun mutane. Duk wanda kaga ya damu da al'amuran mutane to bai damu da kansa bane. Yawan zurfafawa game da binciken abubuwan da mutane ke ciki, wanda ya sai mota iri kaza, wanda ya gida gida unguwa kaza, an yi an ce da shiga al'amuran wasu to ya nuna kai al'amarin ka bai dame ka ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin Bukhari na Abu Huraira yake ta ɗayan ku yana ganin kwantso a idon dan uwansa amma baya ganin wato kare a cikin idanunsa. Shi yana da matsala amma ya take ya kalli na wasu. Ya ku bayan Allah, shigar mutum cikin abin da bai dame shi ba alama ce ta cewa Allah ya kau da kai da gare shi, kuma alama ce ta cewa baya lissafa aikin. Sarki musulmi Umar ibn Abdul Aziz yana cewa man adda kalamahu min amali qalla kalamuhu fi ma la yanfa. Duk wanda ya ɗauka magana da zai furta tana cikin aikinsa da za a masa hisabi a kai, to zai takaita shiga abin da bai shafe shi ba. Luqmanul Hakim, wanda Allah ya kawo labarin cikin Alƙur'ani akan sura ta musamman a kansa, wani ya ce masa da menene Allah ya kai ka matsayin da kake? Sai ce abu uku ne. Ni da in nayi magana gaskiya nake faɗa bana ƙarya. In na ɗauki amana bana yadda in ci amana. Na uku ba na shiga cikin abin da bai shafe ni ba. Ya ku bayin Allah, a wannan zamani da muke ciki kalma tana ƙara faɗaɗa, magana tana ƙara yawa, saboda yanzu ba sai ka furta da harshe ba. ɗan wayoyin nan da ke hannunmu abin da ake da su ba da iyaka. Kana zaune kai da mutum kana ganawa da wani kila cinikinsa kake, so nawa kuma direba ya ɗauki mutane a mota ya yi tek cewa ga munan tafi za mu iso wuri kaza, ya je ya nuna ta lalace ya tsaye don aikin na fito. So kalmar ta wuce kawai abin da za ka furta da baki, shi ma da abin da za ka rubuta. So nawa ne mutane suke amfani da shafukansu da Facebook ko Twitter ko Instagram da makamantansu domin su aibanta ƴan uwansu ko su yi liƙen asirin junansu. Don haka ya ku bayan Allah, wannan hadisi yana karantar da mu cewa mu tsare lokutan mu daga abin da baya da amfani a gare su, mu kubutar da kanmu daga shiga abin da bai dame mu ba, kada mu jawo mu kanmu zunubi don al'amuran wasu, sannan mu yi nisa da dukkan abubuwan da ba su da amfani a gare mu. A kowane lokaci mu darajanta lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu. Wasu na amfani da wannan hadisi in kai musu wa'azi, kai musu faɗakarwa kan su ji tsoron Allah kan wani abu da suke yi, ko kai musu wa'azi don su yi wani abin da ya dace, sun ce maka
me ya sha maka kai me ya dame ka to wanda gurguwar fassara ce da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam domin duk abin da ya shafi dan uwanka musulmi ga hakikani yana da sauta fuska da ya shafe ka saboda ka in ya zama dole ka bashi nasiha to yi masa nasiha na cikin abin da ya shafe ka ya ku bayan Allah magabata mutanen kirki sun kasance kanunsu suke kallo ba su kallo wani kowane su abin da ya dame shi al'amarin kansa shi yasa inda za ka gano wani aibin saka faɗa masa zai fi farin ciki bisa da shi ya gano naka aibi kamar yadda sayyidina Umar yake cewa rahimallahu ra'an ahda ilayya uyub Allah ya ji dan mutumin da ya bani kyautar ayyuba na ma'ana ya sanar da ni kuskure na ko inda nake bukatar gyara. Yan uwa dududu abin da ya sauka kenan daga cikin shirin daga masallatan Juma'a mu na wannan mako. Ga masu bukatar ɗaukar nauyin wannan shiri ko kuma tallata hajar su za su iya tuntubar mu ta wannan namba 080066989773 a madadin yan uwa da suke tallafe feniya har shirin ya zo gare ku musamman Ammar bin Isa Nuhu Batagarawa, Ahmad Umar ni da na shirya na gabatar Abdurrahman Abdullahi Almadini nake cewa na bar ku lafiya.